بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم فهجب لنا هذه المنيا وعن لنا هذه البغية ولا تذهنا عن ذلك السابي ولا تجعلنا مذقة للماضي فقد مددنا إليك يد المسألة وبكعنا بالاستكانة لك والمسكنة واستنزلنا كرمك الجمع وفضلك الذي عم بضلاعة الدلب وبضاعة العمل ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين فقلت وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين اللهم فصل عليه وعلى آله الهاديين وأصحابه الذين شادوا الدين وجعلنا لهديه وهديهم متبعين وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته muna muku sallama irin ta musulunci a wannan rana ta juma'a na ci gaba da tafsirin alkur'ani da muke na wannan azumi na shekara ta 2026 yau muna shida ga wata shekara ta 2026 wannan karatu yana zuwa ne da ana yin sa a nan tsangayar kwano tsangayar marigayi a gwani alarama alhaji malam zubairu sani manjibir Allah ya masa rahama wanda ni kuma ɗansa nake gabatar da wannan tafsiri na alƙur'ani insha Allah ni sunana Sulaimanu ko ka ce sani abba muna fata duk abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa abinda muka kuskure Allah ya yafe mana Allah ya karɓi ibadunmu wannan azumi da muke yi Allah ya sa karɓaɓɓe ne ubangiji Allah ya ba mu ladansa Allah ya yafe mana laifukanmu bukatunmu da muka sa a gaba da masu neman addu'a gurinmu ubangiji Allah ka san bukatunmu ka san nasu da mu da su baki dai Allah ka biya mana bukatun Allah ka lamunce mana duk wani sharri da muke tsoro na duniya da na lahira Allah ya kiyaye mu duk abin da muke tsoro na sharrin ɗan adam ubangiji Allah ya tsare mu ya watsa mai aniyarsa Allah ya sa mu zauna lafiya ya raba mu da dukkanin masifofi da bala'o'i wannan masifofi na kashe-kashe da ake ta fama da su a nan gabas ana suna boko haram can ana cewa ɗan bendir ko ɓarayin shanu ko masu kidnapping ubangiji Allah ya kawo ƙarshen wannan masifa duk masu hannu a cikinta na ɓoye da na fili baki ɗaya ubangiji Allah ka tabbatar da masifar ta dawwama a kansu ta kuma ƙare a kansu ka kiyaye bayanka duk wanda ba shi da hannu Allah ka kiyaye shi Allah ka tsare shi kar masifar nan ta shafe shi ka tsare mu Allah ka tsare zuri'anmu ka shirye mu da zuri'anmu baki ɗaya Allah ka ba mu ilimi mai albarka ka ba wa iya zuri'anmu baki ɗaya ita ma ilimi mai albarka za mu ci gaba da tafsiri insha Allah akwai yan nasiha da muke ci gaba da muke yi ta bangaren neman ilimi daga ciki ita za mu taba akwai tambayoyi da aka yi to amma akwai tambayar da nake son amsa ta in nace zan amsa ta to lokacin zai dan ja sosai kuma ga karatun namu yau yana dan bukatar yan nutsuwa da dan ƙara turawa kaɗan saboda akwai magana dunkulalliya da ya kamata a dan warware ta idan an gutsara ta to fahimtar ta din ba zai zamo ba zai dadin ba za ta zamo da sauki ba fahimtar to gwara mu daure mu dan tura kada akan ta mu ga mun dan murje ta insha Allah akan shawarar ilimi neman ilimi yake cewa wa sharaful ilimi ita daukaka ta ilimi la yakhafa ala ahadin ba ta buya ga kowa ya san duk wanda Allah ya ba ilimi
to ya gama ɗaukaka shi a cikin al'umma, ya gama fifita shi. Duk hasadar mai hasada to ya yi ta aikin banza, ilimin da ba zai kwatu ba. Shi kuma duk inda waje mai ilimi ana ganin shi da girman ilimin da darajarsa. Shi kuma jahili ko mun daɗewa sai an gane jahilcinsa ya bayyana. Akwai wani mai waƙa da yake faɗa, irin masu waƙi abu a ilimi, yake cewa ƙwalƙwalwar daraja shi haushi ɗane ɗan, to shi maras ilimin fa ko hangawa za ka ga yana faɗin wannan, yana baitoci yana faɗin darajar ilimi. To abinda ya sa ake faɗin darajar ilimi don a dage a nema ne, a zabarar da mutane su nema shi ne dalili, ba don a yi musu goli ko kuma a yi musu wulaƙanci ko wani abu ba. A dage a nema ake so. Izu huwa da mukutarsu, yayin da shi ilimi ya zama abin keɓewa ne bil insani yati da ɗan adam. Ɗan adam a halittun Allah shi aka keɓe da ilimi, ya anna jami'ar ke sani dai dukkanin ɗabi'u siwal ilimi banda ilimi ya shtaraku bi har insan. Ɗan adam ya yi musharaka, shi ne ya yi tarayya, ya yi kamanceceniya da wasa'irul hayawanati, da shauran halittu ko kuma dabbobi. Kashe ja'ati kamar sadaukantaka, kaga a dabbobi akwai sadaukai. Wal jara'ati da kuma jarumta, akwai sadaukantaka da tsaurin rai, shine jara'a, tsaurin rai, dagewa akan lamari sai ka cin mai ko da ɗan ƙarami ne. Misali kamar kiyashi, kaga tsaurin rai ne da sai dauki abin da ya dinga jan abin da ya kai girmansa sau 10 sau 20 ma, amma shi kadai yana jinsa. Sai ga kiyashi suna fada da ɗan da babban ƙwaro da ya yi shi sau 10 amma ya buwaye ƙwaron. To kamar haka, kamar ita damusa kaga ‘yan ƙarama ce, sai masifa. Walƙuwati da tsananin ƙarfi, su ma a cikin dabbobi akwai masu tsantsar ƙarfi, kamar a ce giwa, kaga ita ma tana da wannan ƙarfin. Waljudi, akwai kuma masu baiwa yawan kyauta, kamar zubal zuma, suna yin abin da ake ƙaruwa ƙwarai. Wa shafaƙati da tausayi, akwai dabbobi masu tausayi da jin ƙai. Wa gairi hawa da wasunsu da wannan ɗabi'o'i siwal ilimi, amma ban da ilimi. Ilimi Allah ya keɓe ɗan adam da shi, wa bihi da ilimin ne a zaharallahu ta'ala, Allah madawakin sarki ya bayyanar da fadla fifikon Adamu alaihi salam, annabi Adamu kakanmu alaihi salam, da shi alal mala'ikata akan mala'iku. Da ilimi ne Allah ya bayyana fifikonsa, ya ce wa amarahum bis sujudi lahu, ya ce to sai mai sujada ta girmamawa. Wa inna ma sharafal ilmi, lallai wa inna ma sharafal ilmu, lallai an ɗaukaka ilimi da kaunihi, domin an ɗaukaka ilimi, shi Allah ya ɗaukaka ilimi ne da kaunihi domin kasancewar ilimi wasilatan ila taqwa, domin shi ne tsani zuwa ga tsoron Allah. Kenan kaga babu tsoron Allah ga jahili. Mutumin da ya zama jahili kaga ba a amanin tsoron Allah a gurinsa, don watakila zai wani abun da nufin shi addini ya gyara, to bai san cewa kuma barna yi wa addinin ba. To so da yawa ana samun irin wannan kuskuren, da ya zama dai dole sai da ilimin, don ya zo ya tabbata cewa ko ibada mutum yake yi idan ba shi da ilimi a kanta to yana yin aikin banza. Kaga kenan tunda bai ma san me yake ba. To shine inda Allah yake cewa ta'arifuni qabla an ta'buduni, ku sanni kafin ku bauta mini. Fa kaifa ta'buduni, ta yaya ma za ku iya bauta min idan ba ku sanni ba? To ma'ana kenan allati yastahiqu bi hal mar'u al karamata, wanda shi mutum ya kankanta da girmamawa biha saboda ilimin da Allah ya bashi inda Allah ta'ala, nan ga Allah madaukakin sarki, wa sa'adati al-abadiyya, da kuma samun arziki na har abada, ita ce aljanna. Ma'ana dai aljanna da wani jin daɗi na lahira baki ɗaya baya samuwa sai da ilimi. To don haka yake ba da shawarar neman ilimin. Ana faɗin fifikon don ka dage kai ma ka zama mafifici a cikin waɗanda ba su da shi, kaga ka zama mafifici kamar yadda annabi Adamu alaihi salam ya zama mafifici cikin mala'iku. Aga dole su sallama masa, kuma daga nan ya zama malaminsu.
to wannan yana daga cikin falalar ilimi. Akwai tambaya da aka yi ta akan duk da na ɗan taɓo gurin akan lamarin mai yake da suna ɓangaren harkar sufanci da kuma me haƙiƙanin ɗariƙu, me haƙiƙanin su don me ake yin su. Alhali kamar mai tabbayar da ya faɗa, alhali manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam bai yi ba, bai ce a yi ba, to kuma ta yaya ne yanzu ku kuke yi? To babu laifi, wannan tabbayar ai mai sauƙi ce in sha Allah. Suna nan ita da riƙa haka ne, ai tana nan birjik a littafai na hadisai, a nan alƙur'ani da kuma shauran littattafai na hadisai na malamai. Amma yau ɗin babu isasshen lokaci, za mu ɗan ja karatun don ya ɗan tafi in sha Allah ta'ala. Idan muka akwai gabar da ya kamata mu ɗan murje ta yau in yayi, in kuma bai yi ba dai ya zama mun ci ƙarfinta, ya zama gobe ƙarshe zamin Allah ya ta. Algaba ta malam bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. صدق الله العظيم. الله أكبر. kamar yadda jiya mun kwana akan wannan ayar muna cikin sharhinta wacce aran ma ya ja, to gashi ba mu gama sharhin ba, to don mai sauraro wanda watakila iya wannan karatun ne zai fara zuwa masa, kaga wanda bai saurari da jiya ba iya na yau kawai ya fara karo da shi, ba zai san ta inda aka bullo ba idan aka shiga yin sharhi na kai tsaye. To za mu ja ayar sai mu dafi kuma inda muke sharhin mu ci gaba insha Allah. Huwallazi, Allah ba, Allah shine wanda kalaka ya halicci mafil ardi abinda ke ban kasa jami'an baki daya lakum gare ku. Samastawa samman yayi nufi ila sama'i zuwa sama, yayi nufi da yin halitta a sama. Fasawa kunna sab'a samawatin, ya daidaita saman suka zama sammai guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in aliyyun, domin shi Allah madaukakin sarki masani ne da kulli shay'in ga dukkan komai. To mun yi wannan shine muka tsaya kan, mun fara magana akan summastawa, akan nan ne muka tsaya. To duk da haka na jiya ma za mu dan maimaita wani abu kaɗan a cikin sharhin. Za mu koma, daman mun ce tana da mas'aloli guda 10 ita aya wanda za mu tattauna su insha Allah. To daga ciki dai mun zo kan ta biyar ne jiya, lokaci ya mana halinsa. Alkhamisatu za mu koma kan mas'ala ta biyar ta cikin wannan aya. Qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, summastawa da yace ya daidaita ko yayi nufi. Summa, ita summa anan li tartibil akhbari, tana gajerantawan labari ne, la li tartibil amri fi nafsihi, ba dan jerantawar al'amari ba a karan kansa. Wal istiwa'u,
abinda ake kira istiwa'u shine daidaito. Yana da fil lugga, a cikin lugga ta larabci yana da ma'anoni kamar haka. Al-irtifa'u ana nufin dagawa sama, wal uluwi da kuma daukaka. Dagawa ta zahiri sama da daukaka ana shay'i akan wani abu. Wal basdu shay'i da shimfiduwar abu a saman wani abu, shi ma ana kiransa istiwa. Ko tabarma ce akan ƙasa, ko jirgi ne akan ruwa, shi ma duk shimfiɗa ce akan wani abu, tun da samansa yake. Wa ya tadu da shayi da kuma daidaita abu, ya zama girmansu ɗaya, ko a tsayi ko a faɗi ko makamancin haka. Misali, tela dole sai ya daidaita yadi, ya gama daidaita shi sai ya yanka, sannan sai ya fitar da abubuwan da ransa yake so. In bai daidaita ban yanka, to ba zai masa kyau ba. Wa halakar rajulu fil arabi, hakanan akwai halakar mutum a cikin ƙasa, kamar yadda idan mutane masu tafiya libyan nan suke iya halaka a cikin yashi saboda kishirwa da makamantansu, shi ma ana cewa istiwa. Wastaula da kuma samun kujerar mulki, ma'ana ya ci mulki, ya ci gwamna, ko an ba wa wani minista, ko an ba wa wani ciyaman, ko makamancin haka. Wa nadija ta'amu, kuma istiwa tana zuwa akan nunar abinci. Idan aka ɗaura abinci aka dafa shi, ko nunar nama akan abinci, ko nunar nama na gashi, ko dafawa ko soyawa, to idan ya gama nuna yadda an tsebohi za a iya ci a ji daɗinsa, to shi ma yana zama istiwa, ma'ana ya daidaitu. Kaga sai dai warɓalo ma kawai. Awul fakihatu, ko kuma kayan marmari, shi ma ana kiransa nunarsa, ana kiransa da istiwa, ya daidaitu, ma'ana ya nuna, sai dai a tsinko a ci ko a sha ko a yi wani abu makamancin haka. Wata mulkul hukuma da kuma mulki, shine ka mallaki wani mulki na daban. Wata sawa da daidaiton abubuwa su daidaitu su yi daidai, kamar sa'a da sa'a tsayinsu daya ko makamancin haka. Wata mashababu da cikar samarta, idan samarta ta cika, ita ma ana kiranta istiwa. A nan mun sami fassarar istiwa akalla guda 10. Muna da irtifa, muna da ulu, muna da basru, muna da adadu, muna da halakul rajulu, muna da istawla, muna da nabijat da'am, muna da tabliq, muna da tasawa, muna da tamma shababu. To wannan ma'anoni guda 10 ina ganin rashin faɗaɗa su ne so da yawa yake sa mutane suke shiga rigimar fassarar arhamanu alal aishistawa, tunda yana da fassarori da yawa. Kuma ubangiji Allah subhanahu wataala ya girmama da wasu abubuwa da ake faɗa, a ce ya hau kan al'arshi, ko yana ya daidaito akan al'arshi, ko ya kai kan kujera, ko duk da wannan abubuwa da hadisai rubabbu waɗanda asalinsu ba an ka bibiya ba musulmai ne suka kirkiro su ba, wasu ne suka shiga musuluncin da niyyar gurbata shi, da haka suka dinga zubo wasu abubuwan a ciki saboda su bata musuluncin. Kuma ana zargin bangaren dulaqawa, waɗanda dulaqawa su ne mutanen da ake ba su kudi, al-muwallafati qulubuhum, can da qur'ani ya magana su, waɗanda ake ba su kudi dan su zauna su yi addini, wanda in ba su ba za su bar musuluncin. Ma'ana dai su ba musulmai bane, ba su damu da musuluncin ba, to kuma ana zargin su da shigowarsu ba cutar da musuluncin suka dinga yi. Qala Allah ta'ala, ayar wannan ne Allah madaukakin sarki ya faɗa, yace fa izas tawaita an tawban ma aka adal hulul, yayin da ka daidaitu kai da na tare da kai, yana magana akan annabi Nuhu can cikin Qur'ani. To kaga ita daidaito shine anan jirgin ya gama daidaita akan ruwa. Wa qala kuma wani gudu aka ce litastawu ala zuhurihi, an halarci kogin ne ko teku, domin ba fa izas tawaita kai yawa mun gama da wannan. Litastawu ala zuhurihi, domin ku hau a bayansa, bayan shine bayan kogi, ku hau jirgin ruwan kuma yana kan kogi, kaga daidaito kenan. Wannan ma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma, ana magana da akan annabi Yusuf alaihi salam, da shi da annabi Musa su ma an yi wannan maganar duka. Balaga ashuddahu,
wastawa yayin da ƙarfinsa ya kawo wastawa ya daidaitu ma'ana samartarsa ta cika ya cikar saurayi atayna hukuman wa ilma sai muka bayi hukunci hikima ita ce kimiyya wa ilman da tarin ilimi to sun masu kaganan wacce ma'anar ta zo na balaga wani harisa wani la'ani wani basiru wannan kuma na daidaito ne kwatantawa ƙul ka faɗa musu harisa wani la'ama yanzu makaho zai yi daidai wani basiru da makaho da mai gani daidai suke ka tambaye su kaga ba daidai suke ba kaga anan an ta mata sawa an samu kamanceceniya wa qala sha'iru anan ne wani waki yake fada yace fa awrattuhum ma an bi faifa a kafaratin wa qad halaka an-najmul yamani yufastawa to ya fa awrattuhum na gangarar da su ma a ruwan nan na bi faifa wannan guri faifa kafaratin wannan fako na faifa fako ne gurin duka to amma akwai mashayar ruwa a gurin wai ya gangarar da su gurin shan ruwa wa qad halaka an-najm a lokacin ba yace kuma an-najmu taurari halaka sun kewaye ma'ana sun yi da'ira sun yi harka kamar yadda ake harka ta zikiri al-yamani kuma nanan yaman fastawa kuma sun daidaitu ma'ana sun yi sama sun daidaitu a sama ai irtafa'a sun daga sama wa'ala sun daukaka wasu tawata shamsu ala ra'asi a maganar larabci ana cewa rana ta dagu ko ta daidaitu ala ra'asi a saman kaina wasu tawata ɗairu kuma tsuntsu ya daidaitu a daƙin mata ra'asi a bisa ƙololuwar kaina ma'ana yana can sama da kaina bi ma'ana ala yana sama da kaina wa hazi ayatu wannan aya min al-mushkilati tana daga cikin ayoyi wanda ake tarjimu akai wannan su fiha wa fi ma shakalaha mutane fiha wannan su mutane suna tarjiman ne fiha a cikin ta wa fi ma shakalaha da cikin abin da ya zama na zubinta na kamannanta shine shakali zubi ala salasati awjihin mutane sun rabu fuska uku akan wannan rigingimu da malamai suke yi da kuma masu son zuciya ma daga cikinsu an samu fuska guda uku ƙala ba'aduhum wani sashensu ya ce na ƙaru'aha mu muna karanta aya wa nu'minu biha kuma mun yi imani da ita wa nufassiruha kuma muna fassara ta wa zahaba ilaihi kasirun min al-ayyamati wannan da yawa daga manyan malamai akan wannan suka tafi wa kaza kama ruwiya an malikin wannan kamar yadda aka rawaito daga malik rahimahullah Allah ya masa rahama anna rajulan sani wani mutum ya sa'alahu ya tambayi imam malik an qaulihi ta'ala ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa gaba da Allah madaukakin sarki na ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa qala malikun sai maliku yace al-istiwa'u daidaito gairu majhulin ba abin da ba a san shi bane gairu majhulin ba abin da ɓoyayye ba ne ba abin da ba a sashi ba ne ba abin da aka jahilce shi ba ne sanannen abu ne istiwa misali irin ma'anoni guda 10 yanzu da na kawo kaga dukkansu sanannu ne a larabci to a nan shi imam malik abin da yake nufi kenan istiwa sananniya ce a larabci an santa an san ma'anarta wal kayfu ghayru ma'qulin yaya Allah yake yayayi ta yaya aka yi kaza to wannan ba abin da hankali zai karba bane hankali ba zai taba gano haka ba subhanahu Allah ya daukaka da wannan dan ya ce subhanallahi amma yasifun Allah ya tsarkaka gabbara a siffanta shi wal imanu bihi wajibun imani kuma da shi wannan magana da Allah ya wajibi ne ga musulmi wa su'alu bihi bid'atun tambayar kuma yaya Allah yake ta yaya akai kaza ka dinga wannan tambaya ta kai da kanka ka san ba karuwar ilimi kake nema ba to yace wannan bid'a ce wa araka imam malik yace na ganka rajula sau'in kai mutum ne mai mummunan nufi mai mummunan aqida a zuciya akhrijuhu yace ku fidda shi waje wa qala ba'dhum wasu masashin malamai suka ce na qara'uha muna karanta wannan aya wa nufassiruha kuma muna fassara ta alama ya tamilhu zahirul lugha akan abinda zahirin harshen larabci ya fada wa hadha qawlul mushabbahi
to fa wannan zance ne na masu yi wa Allah kamar ceceniya su ce Allah kamar mutum yake yana hawa doki yana saukowa daga sama yana sauka in ya gaji ana ɗaukarsa a karaga mala'iku an ce nauyi ne da shi to duk wannan ya ma fita daga musulunci duk wanda ya wannan abu da an ce laisa ka mislihi shay'un babu wani abu da ya kama da ubangiji sai yasa ma aka ce irin wannan ya yake ta yake tambaya ce ta izgilanci ba a yadda ma mutum ya ci gaba da yin ta dalili shi ya bar wa kansa sani imani kuma da cewa dole ka yadda akwai wanda ya ka to shine Allah ala ba'aluhum sahin su malaman kuma na uku suka ce na qaruha muna karanta ta na ta'awwaluha kuma muna fassara ta wa nahilu hamlaha ala zahiriha ko muna dabarun fitar da fiqhun ma'anar ne abinda ta kunsa akan zahirinta ma'ana dai kamar yanda malaman mu suke yi su fitar da ma'anar yadda za a gane tunda daman harshen larabcin ya bada damar yin haka wancan masu kwatanta Allah da cewa kamar kaza yake irin yadda ɗan izala su dama akan wannan suke ka san dai inda rigima take ta ilimi da inda kayaniya take to zaka ji su ne a gurin kuma an da kabi a hankali zaka tarar da jahilcinsu ne ya bayyana a lamarin wa qala al-farra'u fi qawlihi azza wa jalla farra'u ya faɗa a cikin faɗinsa mai girma da ɗaukaka sun mastawa ila sama'i fasawahunna da ya ce sun mastawa sai ya yi nufin ila sama'i ga halittar sama fasawahunna ya daidaita su ƙala al'istiwa'u in an ce daidaito fi kalamin arabi a zancen larabci alawa jahaini tana zuwa ga fuska biyu a hadihima ɗaya daga ciki an yi stawiyar rajulu wa yanta shi shababuhu wa ƙuwatuhu shi ne wani mutum shi mutum an yi stawiyar ya daidaitu wa yanta hi ya hannu saboda mai shababuhu wa ƙuwatuhu ya zo ƙarshen tikewar samartarsa hankali ya zo masa kaga ya gaba cika saurayinsa to shine ake cewa istawa ya daidaitu din kenan aw yastawi an iwijajin ko kuma da yana shaye-shaye yana aikin da ba daidai ba da ya cika da shekaru ko kuma wasan ya bari wasan yara shi ma shine istiwa ko kuma yana wani laifuffuka amma da shekaru suka zo ya cika samarta shikenan sai daidaitu ya daina barin hanya ya daina karkacewa ya daina aikin barnar ba haza ni wajhani wannan ma suna da fuskoki guda biyu wa wajhun fa haza ni wajhani wannan su ne fuskoki guda biyu da muka ce akwai fuskoki guda biyu akan istiwa a cikin harshe na larabci wa wajhun salasatun akwai kuma wasu fuskoki guda uku an ta kula shine ka ce kana fulanan muqbalan ala fulanin summastawa alayya wa ilayya ai yushatimuni sannan ka ce ai wani ya fuskanci wani ya daidaitu akan wani kamar ka ce wani ya kai wani hari ya dinga zaginsa ya dinga kantara mai ashar ya dinga kutantuma mai ashar kamar ka ce ya same shi ya mai haka amma na gaba da gaba ai a summastawa alayya ai ya zo ya zazzage ni akan idona ko summastawa ilayya ya zo ya zazzage ni akan ayyushatimuni ya zazzage ni alama ana aqbala wa ilayya wa alayya bayanar aqbala ya fuskance ni ya zazzage ni fa hazihi ma'ana qawlihi wannan ita ce ma'anar fadin sa summastawa ila samai sannan aqbala ma'ana ya fuskanci nufinsa ila samai zuwa sama zuwa halittar sama bayan yayi kasa da arda yayi abubuwan da halitta na kasa sai kuma ya nufi yin sama to abinda ake nufi kenan ma'ana aqbala wallahu a'lamu Allah shine masani wa qala kuma aka ce wa qad qala ibn abbas ya faɗa samastawa ila sama'i istawa ila sama'i ma'anarta sa'ida ai ya daga to wannan zancen shine zancen da yafi kowanne rushewa domin wanda ya rawaito shi da'ifai sun ce mutum ne mai rauni aini gaba kaɗan anan din zamu bayanin sa wa haza qaulika wai wannan kaman fadinka kana qa'idan fastawa qa'iman kaman kana zaune ne sai ka daidaitu sai ka miƙe ka daidaitu ka daidaita tsayuwarka wa kana qa'iman ko kuma ka zama a tsaye fastawa qa'idan idan aka ce innahu qa'imun fastawa qa'idan to in yana ma'anawa ne yana tsaye sai ya zauna ya daidaitu a zama ko kuma yana zaune ya miƙe ya daidaita tsayuwarsa
shi ma yana zuwa a larabci kwarai wa kullu zalika fi kalamil arabi jaizun duka wannan wanda muka ambata jaizun halattacce ne fi kalamil arabi a harshen larabawa wa qala al-baihaqi abubakar ahmad bin ali bin al-husayn baihaqi da ake faɗa yana littafi na hadisi shi kuma yace qawluhu fadanta istawa da aka ce istawa bi ma'ana aqbala da aka ce aqbala ya fuskanta sahihun wannan maganar kyakkyawa ce li'anna al-iqbala domin ita fuskanta huwa al-qasadu ita ce nufi da iqbala da qasadu duk abu ɗaya ne ya nufi yin abu ya fuskanci yin abu to yace wannan ita ce ma'anar mastawa ila samai ya nufi yin sama ya nufi halitta sama ya nufi ya fuskanci halittar sama shine su mastawa ila samai wal qasdu huwa al-iradatu an aka ce al-qasdu shine nufi Allah yayi nufin yin sama shine su mastawa ila samai wa zalika jaizun fi sifatillahi ta'ala wannan halattacce ne fi sifatillahi ta'ala cikin sifofin Allah madaukakin sarki wa lafazuhu amma furucinsa summa da aka ce summa ita din ta ta'allaqu bil kalbi tana da alaka ne da halitta la bil iradati ba da nufin da Allah ya ba wa amma ma wahiya annabi Abbas amma abin da aka hakaito daga dan Abbas fa inna ma akazahu an tafsiril kalbi wanda aka samo shi daga tafsirin nan na kalbi wal kalbi da'ifun shi ko kalbi don malamai sun ce yana da rauni aini to shine wanda yace anan sumastawa ila samai sa'ida wa ibnu Abbas ya ce sumastawa ila samai ya nufi yin sama ko kuma ya waihe tashi sama ma'ana sa'ida sai Allah ya tashi ya sama to wannan ra'ifi ne kware da gaske ba malamin da ya bi shi akan wannan inda cikakken malami ne sai dai in rikitacce ne dan uwansa wa qala sufyanu bin uyayna wa bin kaysan da bin kaysan fi qawlihi cikin fadin sa Allah subhanahu wa ta'ala sumastawa ila samai ai ya nufi sai suka ce ai ƙasa da ilaiha yayi nufi zuwa gare ta ma'ana zuwa ya halicce ta ai bi kalqihi waqtira'ihi yayi nufinta bi kalqihi da halittarsa waqtira'ihi da kirkir halittarsa da kirkir halittarta fa haza qaulun wannan shine zancen malaman mafi yawa wakila kuma wasu ga ce ala judi takyifin wala tahdidin ana cewa ya tayi sama ba tare da kaifa ba ma'ana takyifin shine ba za a ce ga yadda ya zauna ba ko ga yadda yake ba subhanahu wannan ma Allah ya tsarkaka da haka ya fi karfin haka wala tahdidin ba tare da iyakan cewa Allah iyaka ba to wannan ma wakatarahu dabari duk da shi malam dabari shugaban mufassarai shi kuma wannan ya zaba wa yuzkaru an abil aliya an ambato daga abil aliya ariyahi fi hadhihi al-aya innahu yuqalu a wannan aya yana cewa istawa bi ma'ana innahu irtafa'a annahu ana nufin wai ya daga to wannan magana ita ce rusashiya qala al-baihaqi balhaqi ya fada wa maraduhu min zalika ai muradi nufinsa nufi ne min zalika daga haka wallahu a'lamu Allah shine masani al-irtifa'u amrihi shi bai haƙi caye abin nufi da wannan shine irtifa'u amrihi ya daga al'amarinsa zuwa sama domin ya halicci sama shine irtifa'u amrihi ya daga al'amarinsa ne ba wai shi a karan kansa bane wa huwa bakharul ma'i shi ko al'amarin kaman ka tambaye shi bai haƙi ne menene wannan al'amarin sai ce ai shi bakharul ma'i hayaki ne ma'ana tirri na ruwa allazi waqa'a minhu wanda ya afko gare shi kalqu sama'i ga halitta sama wakila wasu ga ce innal mustawiya ad-dukhanu ai abinda aka daidaita din shine wannan hayaki ko kuma wannan tirri na ruwa wa qala ibn adiya shi kuma ya fada yace wa hadha ya ba wasu bil kalami siffan zance ta ki wannan maganar ba za ta ka samu karbuwa ba wakila wasu suka ce al-ma'ana istabla ana nufin jibinta ma'ana sai ya jibinci sama dan ya aikata ta kama qala sha'ir kamar yadda mawaki yake faɗa na larabawa yace qadistawa bishrun alal iraqi min gairi sabjin wadanin muharaqin qadistawa bishrun shi bishru ya jibanci ma'ana ya mulki
ya yi mulki alal iraki ya mulki iraki to shine anan su ma'anar su ya kamar Allah ya mulki sama kaga shine daman mamallakinta ya mulki sama ne da abin da ke cikinta min ghairi saifin to shi goma waki shi bishiru ya mulki iraki ne min ghairi saifin ba tare da takobi ba ma'ana zub da jini wa damin ba tare da zubar jini ba muharaki mai kwaranya qalibun adiyya ibn adiyya ne ya faɗa wa haza inna ma yujibu bi fi qawlihi ta'ala wannan yujibu an zo da shi ko yajibu ya zo cikin zance Allah madaukakin sarki ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa ga fasara ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa cewa nufi ne ko mulkin samman ne ake nufi da istawa qultu ni kuma nace faqatta qaddama fi qawli al-fara'i alayya wa ilayya bi ma'ana to hakika ya gabato a maganar farra'u na fuskantar mutum ka zazzage shi ma ana kiransa istawa bi ma'ana da wannan ma'ana wasa ake hazar bab wannan kofa za ta zo mazidu bayani da ƙarin bayani fi suratul arab cikin suratul arab insha Allah ta'ala ma'ana abi mu bashi kenan insha Allah inda rai da lafiya wal qa'idatu fi hadhihi al aya qa'ida dai ta wannan aya wa nahwiha da makamantanta wanda suka kawo istawa shine manqul harakati wan naqalati shine hani ga motsi wannan ƙarfi da kocin ruwa ba za ka ce Allah kamar ɗan adam ko wata halitta yake ba yana motsi yana ɗaki daga can ya koma can subhanahu an zalika Allah ya girma da yin haka tun kafin ya sammai da ƙasai daman yana nan a yanda yake bayan ya yi su ma to yana nan a yanda yake don haka babu wani abu da zai ritsa Allah shine a haɗa bi kulli shay'in to ya zai zamo ya ritsa komai kuma ya zamo cikin wani abu daga cikin komai din kaga hankali ba zai ɗauka ba daman can baya mun ce muku kai faɗin ghairu ma'qulin ba abin da hankali ma zai ɗauka ba ne misali ya ce yawan ɗawai sama ka ɗaya sijilli lil kitab to za a ɗare sammai da ƙasan kamar naɗewar littafi to shi kenan to shi kuma yana ina lokacin kaga wannan sannan ya ce gaba ɗaya da sammai da ƙasai da komai zai danƙe su a tafin hannunsa na ƙudura ma'ana hannun ƙudura ma musu ne yadda za su gane da wuri to shi kenan tun da haka ne ta yaya yana cikin abu kuma zai danƙe abin a tafin hannunsa kaga hankali ba zai ɗauki wannan ba as-sadisatu magana ta shida ya zaharu min hadhihi al-aya yana bayyana ga wannan aya annahu subhanahu cewa Allah subhanahu madaukakin sarki kalaqal arda qabla samai ya halicci ƙasa ne kafin sama wa kazalika bihi min as-sajda a cikin aswatus sajda haka ya faɗa wa qala kuma ya faɗa fi nazi'ati ya faɗa cikin suratul nazi'ati yace antum ashaddu khalqan min sama banaha kaga sama aka yi magana gininta fa wasafa kalgaha sai ya faɗi ya siffanta halittarta sun maƙala ya ce wal arada ba'da zalika dahaha sannan ya ce ai ita kuma ƙasa bayan ba'da zalika ma'ana bayan halittar sama da haha sai muka shimfada ta faka annan sama'a an kai ka ce sama anan ala haza akan wannan aya tuliqat qabla al-ardi an halicce ta ne kafin ƙasa wa ta'ala Allah yana faɗa madaukakin sarki alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda lallai Allah abun godiya allazi shine wanda khalaqa samawati ya halicci samai wal arda da kasai wa hadha qawlu qatada ne ya faɗi wannan anna samaa cewa ita sama kulli qad awwalan ita aka halitta a farko hakahu anhu dabari ya samo maganar daga gare shi wa qala mujahidu ya faɗa wa gairuhu da wani sabila mufassirin daga masu fassara innahu ta'ala cewa madaukakin sarki ay basal ma allazi kana arshuhu alaihi wai ya busar da wannan ruwa wanda al'arshinsa yake kansa waja'alahu aradan ya mai da shi kasa wasara minhu dukanu to daga shine dukanun wannan hayaki ko turri ya motsa yayi sama fartaba ya daga waja'alahu sama'an sai ya mai da shi sama fasara kalqul arabi qabala kalqis sama'i sai zamo halittar nan ta Allah ita ce gaba da halittar ƙasa ita ce gaba da halittar wannan ta da ruwa ina ji
kalkul ardi sai ya zama kana ce malam ne na tagumiya ne kalkul ardi ya zama halittar kasa kabla kalkin sama'i kafin halittar samai sun makasa da na san fankan nan ce ta dan guda ka sun makasa da hu amarahu sannan sai ya nibi da al'amarinsa ila sama'i zuwa sama fasawwafun na sab'a samawatin sai ya daidaita su sammai guda bakwai sun madahala araba ba'da zalika sadan sai ya shimfida kasa bayan wannan wa kana idza karbaha ghayra madhuwatin sai ya zama halitta kasa ba wacce aka shimfida bace an halice ta ne kafin a shimfida ta shi ne wannan magana yana maganar sai da aka shimfida kasa sai aka yi sama ko kuma an halice ta amma ba a shimfida ta ba sannan aka yi sama bayan an yi sama ne aka zo aka yi kasa wannan duk maganganu ne na malamai don su daidaita ayoyin amma mafi kyawun magana ita ce ka yadda Allah shi ya sammai da ƙasai wanne ya a fari wanne ya a ƙarshe wannan rigima ce wace tana iya kaiwa ga mutum ya kama shakku a kan lamarin ubangiji a shaidanu suka shigo da abubuwa da yawa na addinin Allah don su gurɓata imanin musulmi da irin wannan ƙananan abubuwa wanda ba lalle ba ne saninsu ba zama lalle ba abin da zai taɓa imani don haka tattauna su ma shi ne illa ƙuntu na cewa ƙaunar ƙatada ta ya karatu ala wajen sahihin gaskiya zancen ƙatada ya fita a kan fuska sahihiya wannan insha Allah ta'ala in Allah da sarki ya so don ya tabbata maganarsa ba ta kan hanya wa huwa shi an Allah ta'ala Allah da sarki kalaka awwalan dokana samai da farko ya halitti wannan hayaki na sama da ya sama da shi sun makarkar arada sai ya halitti kasa sun mastawa ila samai sai ya daidaita wannan hayaki zuwa sama wahiyya dokanun shine wannan hayakin fasawaha ya daidaita hayakin shine hayakin ya zama samai guda bakwai sun da hal arada sannan ya shimfida kasa ba da zalika bayan wannan wa ma yadullu ala anna dokana kulika awwalan abinda yake nufi da cewa shi hayakin ko daga an halice shi ne awwalan da farko qabalan arabi kafin kasa ma rawahu siddi ya rawaito an abi malikin daga abi malik wa an abi salihin daga abi salih wa ibn abbas daga ibn abbas sun rawaito cewa wannan halitta ta hayaki ita aka fara yi as-sabi'atu magana ta bakwai asalu kalkil ashiyai asalin dai halittar abubuwa kulliha baki ɗayansa min al-ma'i a ce daga ruwa aka halitta lima rawahu ibn majah fi sunanihi yana daga cikin abinda ibn majah ya rawaito fi sunanihi a cikin sunaninsa ma'ana a littafinsa na hadisai na sunnonin hadisai wa abu hatamin da abu hatim al-bustani al-busti mutumin busti fi sahihin musnadihi a cikin sahihin musnadinsa an abi hurairata an sabo daga abu hurairata kala yace qultu na fada ya rasulullahi ya ma'aikin Allah idza ra'aituka idan na ganka da bata nafsi sai raina ya dadi sai in ji dadi a raina wa qarrat aini sai in ji farin ciki an bi ini min an kulli shay'in ba ni labari akan dukkanin komai ko ku ba ni labarin abin da ya kunshi komai ada yace kulli shay'in kulika min al-ma'i a dukkan wani abu an halice shi ne daga ruwa fa qultu nace akbara ni an shay'in idza alimtu bihi dakaltu janna ba ni labari ga wani abu idza amiltu idan na aikata shi zan shiga aljanna ada yace ad'ima ta'ama ka ciyar da abinci kai ta ciyar da bayi mabukata wabshi salama sanan ka yada sallama wasilul arhama sanan kuma ka sadar da zumunci wa qumil layla kai tsayuwar dare wannan su niyaman lokacin da mutane su kuma suna sheka bacci tadkhulul jannata bila bisalami zaka shiga aljanna an kai haka da sallama ma'ana da aminci ala abu hatamin an ka gida ma ka ce abu hatamin ko ka ce abu hatimin duka sunan ya daidai ne alawa zanen sunan da ya zauna ƙaunar abi hurairata abu hatam ya faɗa can abu huraira ya ce an bi ni an kulle shay'in ai ba da labari ga dukkan komai a rada bihi an kulle shay'in kulika min alba'i ai yana nufin ba da labarin dukkan wani abu kulika da aka halitta min alba'i daga ruwa adal bai haƙi sai ya faɗa ya ce a rada annan masarar jami'i minhu ana nufin
anna cewa masdaral jami'i a mabubbugar dukkanin halittu minhu daga ruwan yake ay min kalbihi daga halittarsa wa ibda'ihi da farawarsa wa qadara'ihi da kirkiro shi kalgal ma'a awwalan ya halicci ruwa da farko awil ma'a wa ma sha'a min kalbihi la an asali ko kuma da ya halicci ruwan wa ma sha'a da abin da ya so min kalbihi daga halittarsa la an asalin ba wai dan asali ba wala an misalin sabaka ba dan akwai wani abu da ya riga ya ba misali wa ma sha'a abinda Allah ya so yake kirkira halittarsa la an asali ba dan akwai wani wanda ya fara yin halittar irin wannan Allah ya kwaikwaya ba kuma shi da misali wani ya halicci Honda kai kuma ka halicci Mercedes wani ya ji 2008 kai kuma ka kera 2007 ba irin wannan halittar ba ce Allah fara halitti ya kirkira halittar ba tare da ya gani ko ya ji ga wani ba domin babu wani abin bauta da gaskiya sai shi kadai sun maja'alahu asalan sannan ya sanya shi ruwan ya zama asali lima kalaka na abin da zai halitta ba'a da bayansa ya zamo da ya halicci ruwan sai ya zama dukkan abin da zai halitta daga ruwan yake halittarsa fa huwa al-mubdi'u shi Allah ba shine mai fara halitta wanda ya fara halitta baki daya wa huwa al-bari'u kuma shine al-bari'u ma'ana mai gwani wajen halitta mai wajen kirkirar halitta la ilaha gairahu babu abin bauta da gaskiya in ba shi ba wala khaliqa siwahu Allah babu abin bautawa da gaskiya siwahu in ba shi ba subhanahu wala khaliqa babu abin halitta babu mai halitta siwahu in ba shi ba subhanahu azza wa jalla subhanahu tsarki ya tabbata gare shi azza wa jalla mai girma da daukaka as-saminatu magana ta takwas qauluhu jalla sana'uhu fadinsa wanda ya ba sa ya daukaka shine Allah fasawahunna sab'a samawatin da yace fasawahunna sab'a samawatin zakara ta'ala Allah madaukakin sarki ya ambata annas samawati cewa isin wannan samai sab'un bakwai ne walam ya'ti lil ardi fi tanzili adadun sarihun amma adadun ididdiga kirge sarihun qalara wanda ya bayyana bai zo ba a cewa fitar zini a cikin alƙur'ani wale mai atilin arabi bai zo ba a kan maganar ƙasa ba inda aka ce ƙasa adadinta kaza ne la ya hata mini ta'awil illa ƙaunahu ta'ala a ta'awil fassara ba ta ɗauka illa ƙaunahu ta'ala sai ga faɗin Allah maɗaukakin sarki wa min al'arabi mislahunna a cikin alƙur'ani ya faɗa ya ce koma ita ƙasa misalahunna ai misalin sammai kaga misalahunna da jami'i aka yi misalinsu kaga tunda misalinsu aka ce ita ma ƙasa misalinsu ce to ma'ana ita ma guda bakwai ce wa ƙadiki tulifa fihi amma nan samu saɓani a cikin haka faƙila wasu suka ce wa milar arziki misalahunna aikin adadi ya misalahunna wannan misali na ƙasa da aka ce misalin sammai aikin adadi ana nufin a cikin ƙididdiga a cikin ƙirge la'annar kaifiyata wasifata muktalifatun bil mushahadati wal akbari domin ai kaifiya a yadda Allah yadda suke din wasifata da siffar muktalifatun sun bambanta bil mushahadati wal akbari da mushahada da kuma da labarai wata ayyana adadu to don haka sai aka ayyana adadi kaga ma'ana sama ce aka ayyana adadi kasa ba ayyana ba amma siffar su iri ɗaya ce in ji wasu magana wakilin wasu ga cewa bilan arzi misalahunna ai galazahunna ai ana nufin misalahunna su ma ita ma ƙasa misalin samai ne a wajen kauri wa ma bainahunna da kuma abin da ke tsakaninsu wakila wasu kuma suka ce hiya sab'un ita ma ƙasan bakwai ce innahu illa annahu sai dai cewa shi lam yuftak ba'dan bi ba'din ba a rarrabe sashin su ga sashi ba kasan bakwai ce amma ba a rarrabe tsakanin su ba a ce sama ta daya kasa sama ta biyu kamar yanda ake sama ita kuma kasa kawai bakwai ce amma a dunkule take qala daudi wa sahihul awwalu daudi yace qala daudi wannan daudi shine ya faɗi wannan magana ya ce ana nufin bakwai ɗin ne amma ba a rarrabe tsakaninsu kamar yadda aka rarrabe sama ba wa sahihu
amma dai mafi inganci al'awalu ita ce magana ta farko cewa mislahunna ana nufin misalin su aka bakwai, ita ma bakwai ce kamar misalin yadda sammai suke. wa innaha sab'un, domin ita bakwai ce ka samawati sab'un, kamar yadda sammai suke bakwai. rawa muslimin ya rawaito an sa'id ibn zaid daga sa'id dan zaid qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace ma'aikin Allah yace ya kuli yana fada man akaza shibran min al-ardi zulman, duk wanda ya riki ya kwaci shibran dani daya na dan yatsa, shine dan yatsa babban dan yatsa kanan ka dora a kasa ka dama zuwa daya dan yatsa shi na nuni, to shine fa'awa. to daidai da wannan idan mutum ya rika zulman da zalunci wanda ba nashi ba, ya ce nashi ne ya kwata, duwiqahu ila sab'i arabina, za a yi mai laya da su ko za a rataya masa su zuwa ƙasan bakwai, a ciro su gaba ɗaya tun daga sama ta yanzu, tun daga ƙasa ta yanzu zuwa ƙasan bakwai gaba ɗaya za a ciro daidai wannan gurin har zuwa can, sai a rataya wa mutum. wa an aishata, an rawaito daga aisha radiyallahu anha, Allah ya dade ita, misluhu, misalin irin wannan hadisin, illa anna fihi, sai dai cikinsa min badalu ila, akwai badali min, akwai badalin daga ila daga cikin hadisin kenan, ma'ana ɗaiɗaiɗuhu min saba'i aradina, kaga ila shi kuma wancan yace. wa min hadisi abi huraira, daga hadisin abi huraira yana cewa la ya'khudhu ahadun, wani daya bai yi riko ba shibran da dani daya min al-ardi na daga ƙasa, bi ghairi haqqihi, wacce ba haƙƙinsa bace, illa dawwaqahu Allahu ila sab'i arabina yawmal qiyamati, face sai Allah ya rataya mai ita zuwa sama ƙasa ta bakwai, za a ciro wannan ɗani ɗayan tun daga ƙasa ta yanzu zuwa ƙasa ta bakwai, a rataya mai ita ko a mai laya da ita, a rataya mai ya tafi wuta. wadda wadda nasa'iyu ya rawaito an abi sa'id al-khudri, daga sa'id al-khudri radiyallahu anhu, an rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ƙala Musa, ya ce annabi Musa ya faɗa alaihi salam, ya rabbi, ya ce ya ubangiji, allimni shay'an, sanar da ni wani abu, azkuruka bihi, da zan ambace ka da shi, wa ad'uka bihi, kuma in kira ka da shi, ko in kira ka, roƙe ka da shi. ƙala ya ce ya Musa, ya kai Musa, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. ƙala Musa, sai annabi Musa ya ce ya rabbi, kullu ibadika yaqulu haza, ai duk bayan ka suna faɗin wannan. to anan nake so in ƙara tabbatarwa da mutanenmu na izala, kullu din kaga anan kullu ibadika yaqulu haza, dukkanin bayanka suna faɗin la ilaha illallah, amma a zahiri dukkanin bayan ne suke faɗin la ilaha illallah? Amsa ita ce a'a. Musulmai waɗanda suka ba Allah suke da littafi, suka bi littafin Qur'ani ko a Taura ko Injila ko wasu annabi na baya, to su ne masu cewa la ilaha illallah. To gashi anan kuma ya ce kullu. Idan muka ɗauki kullu a baubaucin Ibn Taymiyyah da kawo rigima daga ɗanɗansa da yake yi, kaga kullu anan kenan da wanda yake ba musulmi ba, da kafiri da ba majusi, da musulmi da arne da ba yahudi da nasara, kowa da ma wanda bai taba jin inda addini yake ba, wadanda ba su taba sanin ma akwai wani addini musulunci ba, kenan su ma suna cewa la ilaha illallah. kaga ba haka bane. kullu ibadika anan guri yana nufin ibadika anan kullu muslimina, kullu muslimina ake nufi, ba ibadika ko kullu mu'minina. to anan kaga an aka zo ko dan zamu dinga saurara mu irin wannan fasarar ya suke yin ta, za a yi ta kullun kulliya ne ko kullu juz'iyya ko ba'diyya. Akala sai Allah subhanahu wataala ya ce kul ka faɗa dai la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Kala har annabi Musa ya ce la ilaha illa anta, babu abin bauta da gaskiya in ba kai ba Allah. Inna ma uridu shay'an, kadai ina nufin wani abu ne takussuli bihi da zaka kebe ni da shi, wanda zan dinga zikirin na ni kadai. Kala ya Musa, sai Allah ya ce ya Musa, law anna samawati, da sammai as-sab'a guda bakwai, wa amirahunna
da waɗanda suke rayuwa cikinsa ko masu raya su ko mazauna cikinta wal arabina da kuma ƙasai asaba a bakwai fi kiffatin ko fi kaffatin duka ma'anarsu ɗaya in ka ce kiffa kana nufin ma'auni mizani ma'auninsa yana da ƙoƙuna guda biyu ko farantai guda biyu ko mazubi guda biyu wanda an zuba don ɗaya ya rinjaye ɗaya da haka za a yi awon a baka haƙƙinka to ana nufin shi ne aka ce kaffatul mizani wannan ɗan mazubi ko ƙwarya ta mizani ta abin awo na abin awon mizani a sahanu ita ce ƙwarya a da'iratu wacce take kewaye allaji yuzanu bihi wanda ake yin awo da shi a asa a mizanin sai a auna sai a ga yadda nauyin yake shi ne aka ce wal mizan shi aka ce mizani kiffata ne almizani yana da kiffa guda biyu ma'ana mazibi guda biyu wanda ake auna nauyin da su wa la ilaha illallah ita kuma la ilaha illallah can ga sammai da kasai da duk abin da ke cikinsu su haɗu a ɓangaren abin awo na mizani ɗaya la ilaha illallah ita kadai fi kiffatin ta zama ita a ɓangare ɗaya malat bihinna la ilaha illallah lallai wa la ilaha illallah za ta rinjayi sammai da kasai da abin da ke cikinsu ina ganin lokaci ya mana halinsa a nan za mu ɗan dakata insha Allah akwai yar warwara kaɗan bari mu ƙara ta sai mu sarraha sai mu tahi insha Allah akwai wanda ya zo akwai labarin da aka ce mini wai akwai wanda ya ce yana da tsarantse su ba su taɓa kiran malam da ɓarawo ba ha'a ikon Allah su ba su taɓa ce masa ɓarawo ba sharri na yi musu to ya je yana da tsarantse to shi kenan sai aka zo aka yi faɗa mini na ce zai iya faɗin haka amma kuma ku bi shi a hankali ya ce wannan guri ba na malam ɗin ba ne ba nashi ba ne ya ce nashi to sai ka ƙaddara malam ya ce nashi ne su kuma sun ce ba nashi ba to a nan gurin shi kenan idan mutum ya ce abu nawa ne kai kuma ka ce ba naka ba ne ai kana nufin shi ɓarawo dan ya faɗi abin da ba nashi ba kai a gurinka ɓarawo ne shi tun da abin da ba nashi ba a gurinka ya ce nashi ne to don haka wannan ma'ana dole da ita za a yi aiki kuma wai yana tara tsarantse shi bai taba zagin malam ba ya ce to kuma kake rigima da kayan kake rigima akan kayansa kake sharance-sharance to don haka wannan duk wani rantsarantsa da su yi na banza ne ga amsa na baku in ya isa ya rantse akan bai taba cewa ba na malam bane shi ko malam ya ce nashi kuma in ka gaya min wanda ya ce abinda ba nashi ba ya ce nashi ne a sunansa dole ka ce barawo ne to dole mu ce su sun ce wa malam barawo duk da ya kai su haji ya kai su umara ya ci da su ya sha da su shekara 35 40 50 ya ci da su ya sha da su ya tubatar da su ya yi musu aure ya yi musu suna bai taba samun alheri bai raba da su ba ya tura su saudiya ya tura su abuja ya tura su garuruwa sai roƙon Allah sun dawo sun samu alheri ya aure musu da 'ya'yansu shi ne wanda ya ma kuma ya ba wasu gidaje daga cikinsu ya ba wasu filaye sun sai da filayen sun sai gidaje sai shiga da iyalinsu yanzu ɗan halak ne zai wannan aikin wanda ya mai wannan abin zai je ya kira shi da sunan barawo ya dinga cewa ba nashi bane ya ce nashi ne ya dinga kiran shi azzalimi ya dinga kiransa macuci kuma ai magana ya je kama lantsaran tsaye bai taɓa cewa malaminsa kaza ba to maganar daga bakina ce ni kuma ni ne wasiyin malam kafin cutar ajali ta kawo malam ina garin nan na tafi Kano na same shi na zauna da shi wata 4 da sati 3 Allah ya masa rasuwa lafiyarsa kalau mun share wata 4 da sati 1 mai kyau ni da malam a kullun za mu zauna da shi ba mu daɗe ba shi ne mai awa 3 awa 4 awa 5 kuma ko mahaukaci ne kai a yadda malam ya shahara ka san ko makaɗi ne ya shahara da malam ya yi dole a cikin 'ya'yansa zai faɗa mai sirrin
zai nemi wani wanda ya dace da abin ya dora mai sirri. Babu hirar da bai mun ba, shi da kansa yake ce min baba in muka tattauna irin wannan magana da ce baba rabu da su, lalle mun raini 'ya'yan zina, duk wanda ka gaya mana fitarci a cikinsu ɗan zina ne ba ɗan halar ba ne. Wannan da bakinsa ya gaya mun wannan, ya gaya mun wannan ya fi cikin turbi, kuma gaje kana wani tsare-tsare shirme kuma ka dinga faɗawa masu hankali. In kai ka gushe ba hankalin, ai mutane su suna da hankali, ai sun san me suke yi. To don haka dole a wannan magana, iya magana da za mu faɗa kenan, bitulci an riga an yi wa malam, kuma duk wanda ya zai tsinta a cikin abincinsa, a ƙwaryar tuwonsa zai samu. Wannan a takaice kenan, maganar ga ta an ƙara jinta a bakina. Magana wani ya yawo ya rantsuwa shi bai ce malam ɓarawa ba, shi bai kaza ba, wannan zancen banza ne kawai. Ai mutane suna da hankali, sun san me suke. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Mu yi salati 10 ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Fatiha da kursi. الذي يتولى بإذنه على وعلائهم شيء من عباده falaki da nasi sharar masharanta Allah ya kare mu walikin nasi lahin nasi min sharar masarsa sannan sallar zai yi wasu yi su fiye su rogar nasu milar jini na tuwa nasu. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الاهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على درجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله.